Eh, Ramadan Karim. Yusuf babban yaro. Allah sarki Ramadan ya kusan shigowa. Haba, Ina kuke matasa duk ku fitowa. In lokaci ya kama duk ku yi dakewa. Ku mai da hankali da kyau sosai da lura. Dukkan abun da za ku karkuta da kura. A cikin Ramadan fa ba a tada kura. Ba faɗa ba zagi ba tsokana wa juna. Duk abin da za ka yi ko karkace amana. Sai dan amana ne ko baya cin amana. Mu haɗa kanmu duka kanmu ci amana. Mu mai da hankali gurin sada zumunci. Duk inda dan uwanka yake ka neme shi. Idan kana da abu ka ɗoka ka bashi. Karka yadda kana da shi ya ciyo bashi. Ko da albashinka ne ka ɗoka ka bashi. Dan wata ran Allah zai ƙaro ma irin shi. Ƙwarai zai ƙaro ma irin shi. Ramadan, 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 Ramadan. Duk wanda yake da abun sadaka to ya bada. Kar kai tunanin baka da ya za a kai ka bada. Ko da bino ke gare ka dauki ka bada. In ka samu kunu ma dauke shi ka bada. In kosai ke gare ka dauke shi ka bada. In kudi ke gare ka dauke su ka bada. Ko siga ma ka samu dauke shi ka bada. Komai kankantar sa kai akwai mai bukata. Komai kai fa kai ne fa dan ibada. Allah ya ƙara tsawon kwana mu ibada. Mu ta yin fayin ibada. Kun san cewa Ramadan ana linka ayyuka. In kai abu so ɗaya to so biyu za a maka. In ka ci da mutum ɗaya ladan mutum biyu a baka. In ka ci da mutum biyu ladan ka ko za a linka. Ladan ka za a linka. Kai, ladan ka za a linka. Kar ku manta akwai maganan karatu fa. Ana so a cikin azumi a dage fa. Da yin karatu da mai da duk hankali fa. Saboda amfaninsa yana da yawa fa. Ka ware lokacin da za ka yi karatu fa. Sannan ka ware lokacin kasuwanka fa. Saboda bayi ka hada lokaci dai fa. Komai ana bukatar da lokacin safa. Kwarai da lokacin safa. Kaga babban wata fa a cikin watanni. Shine Allah ya ware ya masa kamanni. A cikin watannin ga 12 shine gwani. Ramadan, Ramadan, Ramadan.